Guzurin ɗalibai, shiri da ke tattauna muhimman batutuwa kan hanyoyin neman ilimi da aiki da shi domin amfanar ɗalibai, wanda Abdullahi Ashwar ke gabatarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai taken guzurin ɗalibai. Wannan shiri ne da ke kawo mana wasu muhimman batutuwa ga ɗalibi da za su amfane shi a hanyarsa ta samun ilimi da aiki da shi. Idan mu manta muna maudu'i mai taken guzurin ɗalibai shi kansa, wanda kuma mun kawo karatun ɗalibi da tarbiyyar ɗalibi, mun fara jawabi akan alaƙar ɗalibi da malami. Ƙarƙashin wannan mun yi jawabin yadda alaƙar ya kamata ta kasance, sannan kuma mun yi jawabin ma'ana sanin girma ko sanin darajar malami. To yanzu insha Allah za mu ci gaba. Kar manta muna faɗa darajar malami ne saboda ɗalibi sanin wannan da kiyaye ta zai taimaka masa wajen fahimtar iliminsa da kuma aiki da amfanin da ilimin zai masa. To a yanzu insha Allah maudu'in da za mu tattauna a kai shine kore dalilan da ke sawa a raina malami. Kore dalilan da ke sawa a raina malami. To da yawan jama'a sukan raina malami ne sakamakon wasu dalilai da suka rika a tare da su. Wasu sun fahimci dalilan, wasu ma ba su fahimce su ba. Kuma dalilan sun zama a gare su kamar wata cuta. To dalilan nan guda uku ne manya-manya da za mu yi magana a kai. Dalili na farko shine saboda ba shi da tarin dukiya. Dalili na biyu saboda ɗalibi yana biya. Dalili na uku kuma saboda malami yana yin hukunci. To dalili na farko saboda ba shi da tarin dukiya, yana daga cikin abin da ya sa wasu suke amfani da shi su cusguna malami, su raina shi, su wulaƙanta shi. So da mafi yawan malamai da zaka gani ba su kasance masu tarin dukiya ba. Ya shagaltu wajen neman ilimi da yaɗa shi, bai shagaltu da yawan kasuwanci da makamantansu ba, saboda haka sai ya kasance bai samu tarin dukiya ba. To sai ga wannan ya zama wata sila ta raina shi, kamar yadda Imam Shafi'i yana cewa wa min ad-dalil ala al-qada'i wa hukmihi buksal labib wa tib 'ish al-ahmaqi. Yace yana daga cikin dalilin kaddara da hukuncinta, sai kaga mai ilimi ya kuntata kuma wawa rayuwarsa ta yi mai kyau yana ta murna. Har yake cewa wa man ruziqal hijahuri malgina biddani yaftarikani ayya tafarruqi. Wanda aka azurta shi da ilimi to ana hana shi dukiya saboda abubuwa ne guda biyu masu matukar bambanta. Duk da wannan magana ba tana nufin ta katsewa mutane gwiwa idan sun sami ilimi ba za su samu tarin arziki ba kenan. Amma dai yana nuna cewa mafi yawan lokaci mutumin da zai mai da hankali wajen ilimi mutum ne da ya fi son a ilimin ci gaba da karatun da yaɗa ilimin da kuma aikata alkhairi, ba zai ta neman dukiya ham yake halak yake haram ba. To zai tsaya iya inda halak ɗinsa ta tsaya ne, ba zai biye wa jama'a wajen karkacewa ba, kai inda halak ɗin ma take idan za ta iya katse mai hanyoyin taimakon jama'a a wasu lokuta yana iya haƙura da ita. To haka yana kasancewa ka samu malamai cikin wannan yanayi, saboda haka ba lallai su kasance masu wani tarin dukiya ba. Kuma jama'ar mu sun fi ganin mai tarin dukiya a matsayin mai daraja, to da sai mutum ya fara mai gani ai malaman nan namu ma kayansa kala kaza ne, ai malaman nan namu ma kayansa sun kode, ai yadi mai arha yake sawa, ai kaza ai nawa ne albashin nasa ma, ai waye haka zaka samu dalibai suna irin waɗannan maganganu, iyayensu ma wani lokacin suna irin waɗannan maganganu, wanda bai dace ba. Imma iyaye ko ɗalibai ne suna wannan yana sa rena malami a cikin rai, kuma idan ɗalibi bai girma malaminsa ba akwai matsala, kamar yadda za mu kawo a jawabanmu na gaba. Yana da kyau ɗalibi ya gane cewa darasta malami yana da matuƙar muhimmanci, kuma dan malami ba shi da dukiya ba abin rena ba ne, wannan fitina ce ma da ta dame mu. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa li kulli ummatin fitna, da kowace al'umma tana da fitinarta. Yace wa fitnatu ummati almal, fitinar al'ummata kuma shine dukiya, kuɗi. Kowa tunanin shi kuɗi, in baka da kuɗi baka da daraja. Duk iliminka, duk nagartarka, duk taimakon al'ummar da kake, in baka da kuɗi ba nuri. Wani yana sa a rena malami saboda wannan dalili. Sai dalili na biyu da aka ce saboda ɗalibi yana biya. A wasu lokuta ana samu ɗalibi yana biyan kuɗi ne na makaranta, kamar makaranta ce imam makarantar boko ko kuma makaranta ce ta islamiyya ko ta hafiz, ko da ma makaranta allo na lokacin akan samu ana ba da kuɗin laraba ne ko wani tallafi ga malami da makamantansu.
to wannan yana ba ɗalibi lasisin ganin barin yi fitsara tunda ai biya nake, ko iyayensa ma su ga ai biya muke saboda haka a ma'aikaci sun ɗau malami a matsayin ma'aikaci. Wannan malami ba ma'aikaci ba ne. In ka ɗauki malami a matsayin ma'aikaci to ilimin nan bai taɓa ma albarka ba, ba za ka same shi yadda ake so ba. Sai da ka yi tunanin aiki ne, abu ɗaya ne za ka iya samun sa, za ka iya samun karatu kai ta haddace abin da malamin zai baka, amma in za ka je ka da ba inda zai ma aiki zai iya yiwa ba za ka fahimci kaso mafi gwaɓi daga gare shi ba. Za mu dai yi jawabin wannan a gaba, sai da yana daga cikin maudu'anmu na gaba. Amma dai ka sani saboda kana biyan malami ba lasisi ne da za ka rena shi ba. Burhanul Islam Az-Zarnuji ya kawo a cikin littafin sa na Ta'limul Muta'allimi yake cewa ya kawo yace an yi masa wata waka ana cewa ra'aitu a haqqal haqqi haqqal muallimi wa awjabahu hibzan ala kulli muslimi laqad haqqa an yu'ta ilayhi karamatan li ta'limi harfin wahidin alf dirham. Yace naga cewa mafi girman haƙƙi shine haƙƙin malami, kuma mafi zama wajibi akan kowane musulmi ya kiyaye shi. Yace saboda ya cancanta a bashi kowace girmamawa ga dukkan harafi ɗaya da ka koya to ka biya shi dirhami 1000. Dukkan harafi ɗaya da malami ya koya ma ka biya shi dirhami 1000. Nawa ne dirhami a naira? In muka irga dirhami 1000 ya kai 100 da wani abu. To mutum nawa ne suke iya ɗaukan 100 akan kowane harafi da malami ya koya musu, da har mutum yake iya fariya cewa ai biya nake. Ba mamaki malami ya koya ma shafuka da yawa na littafi, kowane shafi za a iya samun haruffa wajen 500 a ciki, to ɗauki kowane harafi ɗaya ka ɗauki 100 ma ka ba malamin nan akai. Wane ne ya taɓa yin haka? To banda tarbiyya da ya koya maka, banda bayani da ya ma na wannan abin da ya rubuta ma. Malami ya koya ma tun daga alifin bawon, wani ma ya koya ma alqur'ani wasu izu daga cikin alqur'ani, wani ma ya koya ma alqur'anin gaba ɗayansa, wani ma ko wataƙila a makarantar boko ne yake ma, ya ma subject da yawa, ka cika 80 lips 40 lips ko 20 lips da jawabansa, ya ma jawabi, kuma kana ganin cewa ai biya nake, na biya shi. To ashe idan ya zauna da iliminsa sai ya kyale ka da kuɗinka, sai mu gani wane ne wani abin shi zai mai amfani. Kaga ashe mutum ba zai iya biyan malami ba kenan. Saboda darajar koyarwar malami, sayyidina Ali bin Abi Talib yake cewa ana abdu man allamani harfan wahida, ni bawa ne ga duk wanda ya sanar da ni harafi ɗaya. In sha'a ba'a, in ya so ya siyar da ni, wa in sha'a a'taqa, idan ya so ya yantar da ni, wa in sha'a astaraqa, idan kuma ya so ya bautar da ni. Saboda darajar ganin malami, ya ga cewa abinda malami ya bai ba zai iya biyan sa ba. Amma wani yana ganin ai biya nake, saboda haka dole in yi wa malamin da yanda. Wasu suna ganin kamar kasuwanci ne, tunda a kasuwanci an ce the customer is always right. Ko customer ko da yaushe shine daidai. The customer is the king. Customer shine sarki. Saboda haka sai su ga ayin yanzu ni customer ne, malami kuma shine kamar business owner, shine mai wani kasuwanci da yake bayarwa, sai da haka sai dai min yana nake so. Amma shi kuma malami ba haka bane ba. Dole shi irin abin da yake ma din shine irin abin da ya dace a yi ma din. Shi samun duk wani abu da malami ya ma, in ma ka ji daɗin sa ko baka ji daɗin sa ba, wannan yana daga cikin aikin malantar daman ayi haka. To kaga shine irin service din da yake ma. Ko da ka ce the customer is right, to ai shi anan fannin customer bai ma sani ba. Shi kuma malami shine masanin. To kaga wanda ya sani shine zai akan daidai, ba wanda bai sani ba. Wanda bai sani ba sai dai ya jira a sanar da shi. Ka malami shine ya sani, saboda haka mutum ba zai ce ai ni zan zaɓa abin da za a yi min ba. Sai kuma abu na gaba, dalili na gaba shine saboda yana yin hukunci. Idan malami yana hukunci, malami ya yi duka, ya yi tsawa, ya yanke wata doka, ya ci tarar ɗalibi, ya ba wa ɗalibi wani suspension ko wani gwale-gwale, to daga nan sai gaba, sai miyagun maganganu, imma a zahiri ko bayan idansa, ko iyaye su yi suma, ko su zo su daki benci a gaban malamin, ko su ci kwalan malami, ko su gaya mai bakan magana a gabansa, ko kuma a wajen yaran su rika malamin nan naku mugu ne, malamin nan naku bai san me yake ba. Wannan duka maganganu da ake suna ɗarsa yaro wani tunani na raina malami, kuma wannan sai ya taɓa albarkar iliminsa da yanayin fahimtar da zai wa malamin. Yana da kyau iyaye da ɗaliban su lura da wannan. Idan malami yana matsawa ko yana takura ma ko yana ma jan aji, wannan yana daga cikin harkar ilimin. Akwai wani malami daga cikin magabata, idan ka zo neman ilimi gunsa sai ya saka ma kariya ta biyo ka.
wata mahaukaciyar karya. Sai ɗalibai su yi ta gudu, washe gari in kuka dawo haka zai muku, sai kun yi so 3 kuna dawowa, sai tabbatar wannan sun san me suke yi, za su mai da hankali a yi ilimin nan. Wani malamin ka je gurinsa sai ya wuni, sai ya ce jira ni, sai ya ki fitowa daga gidan, kai ta jira sai ya gama ɓata lokaci sai ya fito, in ya kana nan sai ya tabbatar to ka ba abin muhimmanci. Wasu malaman za su yi gwala-gwala, wasu za su yi duka. Dan da yawan mun san yadda malamai a da suke hukunci, a yanzu ma ba a fiye yin irin wannan ba. Amma da yawa ɗan abin da ake a yanzu wanda bai taka kara ya karya ba, za a ga ɗalibai suna ƙunƙuni, suna miyagun maganganu, iyayensu suna goya musu baya akan irin wannan wanda bai dace ba. Yana da kyau a nuna ɗalibi muhimmanci girman malami tana. Imamu Shafi'i yana cewa isbir ala murril jafa min muallimin fa inna rusubal ilma fi nafaratihi. Yace kai hakuri akan lokuta na tsanani daga gurin malami, saboda taskokin ilimi ne a cikin kyarar da malami yake ma. A duk wata tsawa ko hukunci da malami zai ma akwai taskar ilimi, akwai wani darasin rayuwa da zaka dauka. Yace fa man lam yadhuq murrat ta'allumi sa'atan tajarra'a dhullal jahli tula hayatihi. Wanda duk bai jurewa lokacin ɗaci ba daga gun malami na tsawon sa'a, to zai kwankwaɗo laƙancin jahilci gaba ɗaya rayuwarsa. Ya ce wa man fata hutta alimu waqta shababihi, wanda duka neman ilimi ya wuce shi a lokacin samartakarsa, ya ce fa kabbir alaihi arba'an li wafatihi, ya ce saboda ku masa kabbara so 4 domin ya mutu. Wa zatul fata wallahi bil ilmi wattuqa idza lam yakuna la i'tibara li dhatihi. Yace kuma cikar matashi, na rantse da Allah babu abin da ke cika sai dai ilimi da takawa. Yace idan ba su kasance ba su biyun nan, to ba babu wani abu da zai bayyana girman darajarsa. Kuma bayan da mutum ya samu waɗannan sai da me, sai da jurewa kasancewa da malami. Saboda haka dan malami na hukunci ba uzuri bane ga ɗalibi ya ce sai rena shi ko iyayensa ko wani abu makamancin wannan. Wannan dalilai 3 duka mun ambace su ba su da wani lasisi. Walau saboda malami ba shi da tarin dukiya, ko kuma dan kana biyan sa kuɗi, ko kuma dan yana ma hukunci, wannan duka ba su da lasisin da ɗalibi zai rena malami. Idan kuma mutum yayi, to ya san makomar ilimin sa da za ta kasance. Allah ya sa mu dace, Allah ya ci gaba da dora digadigan mu akan hanya da ta dace. Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media